gaskiyar batu akan soyayyar babban malamin nan na ƙasa kuma wato ministan sadarwa na ƙasa, yayin da ake tunanin suna soyayya da wato jaruma Hadiza Gabon ta masana'antar Kannywood. Gaskiyar batu muke tare da shi a cikin wani channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Bayan giftawar wani abu, mutane suke tunanin cewa akwai soyayya a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wato Dr. Isa Ali Fantami da kuma Hadiza Gabon. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Barkanmu da mu da kowa sake saduwa a cikin wani rana mai albarka. Labarai da madumin su kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zabafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Hausawa Kano TV ya leka wani zafin batu ne da yake trending a social media. Kan cewa tsakanin wato shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Dr. Isa Ali Fantami da wato jaruma Hadiza Gabon akwai soyayya a tsakanin su. Yayin da bayan gifta wani abu ne mutane suke tunanin cewa akwai soyayya a tsakanin wannan mutane guda biyu. Yayin da idan za ku tuna a baya wannan jaruma Hadiza Gabon sun dan samu matsala da wata baiwar Allah a wato shafin share zumunta na wato Instagram. Yayin da rigima ta barke, rigima ta kai ta kawo har ma suke zage-zage a tsakanin su. Yayin da Hadiza Gabon ta faɗi wata magana da bace dace ba. Har daga ba to tana cewa take ba wa can abokiyar rigima ta hakuri kan cewa abin da ta yi bata dace ba, kawai ta bar abin ga Allah. Yayin da shi kuma Dr. Isa Ali Fantami ya ga hakan furcin da ta yi ya burge shi, sai je ya comment a kasan bidiyon kamar dai da kuke gani yanzu. Yake faɗa mata cewa abin da ta yi daidai, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Yayin da wasu mutanen masu kuskuren fahimta suke ganin cewa wannan magana da ya mata yana ganin cewa soyayya ce a tsakaninsu. Yayin da su ma BBC sun yi postin akan hakan kan cewa Malam Dr. Isa Ali Fantami ya yaba da halin wato jaruma Hadiza Gabon, amma ba wai cewa yana santa ba. Yayin da shi ma ya fito yayi magana a kan cewa mutane masu kuskuren fahimta, masu karancin fahimta wanda suka yi tunanin cewa soyayya yake da wannan jaruma, shi dai kawai ya faɗi hakan ne kawai dan wato furcin nata da ta ya mata daɗi. Dan a yanzu ba kowa ne ake rigima da shi, aka za a rigima da shi ba, daga cewa an fi karfin sa, kuma ba wai karfin sa ka ba ya sare ya dangana abin ga Ubangiji. Ita kuma ta yi hakan yayin da wannan malami ya ce hakan ya burge shi. Shine mutane suke tunanin cewa akwai soyayya tsakanin waɗannan jarumai guda biyu. To mai sauraro, kar ku manta har yanzu kuna tare da wato tashar Hausawa Kano TV. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode kallon wannan channel namu mai albarka. Mun gode masu sauraro, mun gode.